Assalamu alaikum. Shin ka san dalilin da ya sa wani lokutan ko da mun yi amfani da maganin ciwon ido, ma'ana eye drops, yawancin lokuta sai dai ciwon mai ƙaru ba wai yayi sauƙi ba? Idan baka sani ba ka biyo ni. Yawancin lokuta mutane suna la'akari ne kawai da expiry date na magani, ma'ana lokacin ƙarewar maganin. Muna mantawa da cewar lokacin da ka buɗe magani ka fara amfani da shi, wane lokaci yake ɗauka a ƙa'ida, ma'ana shelf life ɗin shi. Wannan yana da matuƙar amfani. Medically, duk sanda aka baka maganin ido, daga ranar da ka buɗe shi ka fara amfani da shi, sati 4 da kake da shi. Daga zarar ya kai sati 4 nan cif da fara amfani da shi, ya kai time ɗin da ya kamata ka yadda shi domin ya gama amfanin da ya kamata yi. Sai dai idan har likitan ido ya baka wata shawara, da zarar ka buɗe maganin ido, ƙwayar cuta da iska suna iya samun damar shiga cikin wannan maganin, kuma wannan suna iya gurɓata wannan maganin ya lalace, ko da kuwa ranar ƙarewarsa, ma'ana expiry date ɗin shi bai kai ba. Yin amfani da maganin ido ba daidai ba, ko amfani da maganin da ya haura lokacin da ya kamata a yi amfani da shi, ma'ana shelf life ɗin shi, ka iya janyo ƙaiƙayin ido, jan ido, ko ƙwayar cuta ta shiga idon mutum, ma'ana infection. Ana so a koda yaushe ka adana maganin ido yacce ya kamata, kuma kada a yayin ɗiga maganin ido kwalban maganin ta dinga taɓa ƙwayar idon ko fatar idon ko kuma 'yan yatsunka kai da zaka ɗiga maganin, domin hakan yana taimakawa wajen gurɓacewar maganin nan da ƙwayar cuta so easily. Bayan haka, yin amfani da maganin ido akan ƙa'ida tsawon wannan lokacin da na faɗa, da kuma kiyaye doka wajen ɗiga maganin, yana taimakawa wajen samun lafiyar larurar da ta shafi idanunka. Daga ƙarshe, ina masu zuwa makwabta su aro maganin ciwon ido, wannan aka rubuta wa wani ɗan makwabta ko wata a makwabta, ya ji daɗi, kai ma ka je idonka yana ciwo kawai ki ce a bani aron maganin nan na ɗiga. Ko kuma a cikin gidan kuma wata ta yi amfani da wani magani ya yi mata aiki, ta daina sawa, kawai bayan wajen wata 1 ko 2 ka je ka ɗauko ka yi amfani da shi, ai expiry date ɗin shi bai ƙare ba ko makamancin haka. Dukkanin wannan is illegal, not improper ma only. So a kiyaye dai, hakan babu kyau. Now ku side advocate Nasir Isiyaku. Bye. Thank you for watching.